أكرمك الله. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. سورة القصص مكية وها 88 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إلا فرعون وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن ارضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك وصل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه وصل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها أمري وتلم بها شأسي وتصلح بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها أملي وتلهمني بها رشدي وترد بها ألفتي وتأسمني بها من كل سوء. اللهم إني أسألك الفوز عند القضاء ونزول الشهداء وعيس السعداء ونصر على الأعداء. اللهم نحن mai kiran nasa na tahowa tsakanin sama da ƙasa zaune kan wata kujera. Shi wannan ce ranar da Allah ya bai Jibril alqur'ani izu 60 yace ka kai saman duniya Baitul Izza. Ka ajiye shi zamu rika aika ka kaɗan kaɗan aya sura kana kai wa Rasulullahi. To shikenan amma yanzu ga aya 5 sai ka tafi masa da ita. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga Jibrilu ya taho gare shi zo ya zauna sai ya masa sallama. Da annabi ya karbi sallamar sai Jibril ya ce ya Rasulullah ikra kai karatu yace ma ana bai kari in ni ba mai karatu bane. Sai haka irin gumin manzon Allah ya sake yace ikra kai karatu yace ni ba mai karatu bane. Sai da aka yi haka sau 3 da irin gumin manzon Allah ya sake shi na 3 sai ya ce me zan karanta sai ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. bai bar shi ba sai da ya kai shi aya ta 5 allama al-insana ma lam ya'lam sallallahu alaihi wasallam. sai taho gida kamar mutumin da zazzabi ya same shi yana cewa Khadija zammiluni dassiruni inni kashitu ala nafsi lullube ni sallallahu alaihi wasallam.
tace me isa mu yace ban ma sani ba ko shedan ne yanzu abin da ya razana kan kana ganin sa annabi yace ina ganin sa to tana tsaye kusa da manzo Allah a wata rawaya sai aka ce sai ta zauna sai ta dan ja dogo taguwar ta gurin ta zauna sai ya ƙaurinta i bayyana sai annabi ce kin ga na daina ganin sa tace kwantar da hankalinka mala'ika ne da aljani ne ba zai kauce wa tsareci ba kuma irin ka Allah baya tozartar da ku kana sada zumunci kana girma baki kana taimakon wanda ba shi da shi ta dai faɗi manya-manyan halaye guda 5 masu kyau na manzon Allah wanda ko kai ka rika yanzu to abin sai ya zama alheri ga wannan bawa to manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayin da abin kai ga haka sai ya zama ainihin ta ce to ba ma zauna haka ba zo mu je gurin dan uwana mu masa tambaya war ta dan Nawwal ibn Abd Uzza shi ma wan Allah lokacin dattire ga shi makawo da aka je aka gaggaya masa yace kwantar da hankalinka wannan namun ne irin wanda ya sako wa annabi Musa zamanin sa in Allah dan zan baka goyon baya lokacin da za a kuntata maka annabi yace za a kuntata mun yace ba wanda zai zo da sai an kore shi daga sallallahu alaihi wasallam kenan ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal mudassir nun fatiha surori kenan dai da suke ta jiro manzon Allah wanda ya fara bada gaskiya da matarsa a duniyar nan wanda ya fara ban gaskiya da manzon Allah matarsa sai Abubakar Siddiq wallazi ja'a bi siddiqi wa saddaqa bihi a yara kanana sai sayyidina Aliyu manya albama albarkacin sa sai Zaidu to duk gashi mu ma duk taron nan mun karɓi la ilaha illallah muhammadu rasulullah Allah sa mu shiga aljanna tare da su to shine sai Allah yake ga suratul muzammil tana da aya 18 bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhal muzammil illa qalila ya ayyuhal muzammil ko yace ya ayyuhal mudassir ko ya ayyuhar rasulu ya annabi saboda girman annabi sai mu dage da salatin manzon Allah Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim ya ayyuhal muzammil Allah ya ce ya kai wannan annabi mai lulluba qumil layla fa salli tashi idan dare kai ta sallah kai ta sallah kai ta sallah illa qalila sai dan kadan zaka huta daga bayan magariba zuwa bayan isha zuwa karfe 10 to nan da aka ce hutu ne amma wancan kashi biyun kuma Allah ya ce kai ta sallah nisfahu aw inqus minhu qalila nisfahu ko ka raba daren biyu rabi sallah rabi hutu aw inqus minhu qalila ko ka tauye ga hutun naka ana dai nufin ya raba dare 3 kashi 1 hutu kashi 1 ibada auzida alai ko ya kare kan hutun nasa ya zama in ya raba daren biyu 3 kai to kashi 2 ya zama hutu ne tun daga magariba har 12 har karfe 1 har karfe 2 da ana nan a hutu ake sai aka ce can sulusun karshe kuma ya iya mikewa wato dai an biya ki zabi ko ka raba dare 3 kashi 2 ibada kashi 1 hutu ko ka raba shi 2 12 hutu daga 12 har safiya ta ko ka raba shi 3 kashi 2 hutu kashi 1 ibada duk Allah bai annabi wannan zaɓin ka san Allah ya ce masa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yaba asa rabbuka maqaman mahmuda to annabi kuma ya miƙe aka ce haka ya miƙe sai da ya shekara 2 ma ba hutun har kafofi suka kirka kumbura suna samu sallallahu alaihi wasallama jama'a kun faji mu yanzu mun ce da dare mahutar bawa annabi ya miƙe cikin dare a sallah har aka ce ma anzalna alaykal qur'ana litashqa to sai Allah ya ce warattilil qur'ana tartila in ka mike ba komai zaka yi ba tilawar alqur'ani jiran tashi kalma kalma harafi harafi aya aya haka ake so alqur'ani a so ka ebo shi ka rungumo shi lokaci daya cikin awa 3 ka ce he ka sauka kai kai a gurguje kamar mai waka a'a ka bi shi daki daki maganar Allah ce guri ne na kanisa kamar kana sallah ne kuma wannan fa da mu ake ko kai za ka yi sallar yanzu ba a so ka bi ta a hargitse kawai da an ce wani isa mu wuce yanzu yanzu wahalar da ita a'a ka nutsu ka nuna za ka gana ginka gaban sirikinka ba ko baka wasa ko ai baka so girman ka zube to ina ga kuma ubangijin da ya halicce ka ai nan ne kamata ka nuna ihsani ko dama an ce ihsani an ta'budallaha ka annaka tarahu kamar ga ka gambi kana sallah in ma ba kukan abin nan to ai na zuci haka ake so in ka zo karatun fatiha
kai kawai da ka tada ya kama alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a ba a saka gurgudun muryar ka gurgudun fushintar ka sai ka aji aya kan su ka saki numfashi ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim aka nutsu a gaban ubangijinka kake to amma duba sallar yanzu malam haka ake so malam in za a karanta fatiha sai ka saka nutsuwa tsakanin kai da ubangijinka fa ganawa za ku domin hadisi annabi ya ce almusalli yunaji rabbahu mai sallah fa iya ganawa ne da ubangijinsa to ya kamata ya samu nutsuwa ya gode ubangijinsa saboda haka tunda an ce waratul qur'ana tartila to ya kamata a ce mu gane in mun zo fatan nan ba ita ba sallah to amma dubai da muke sallar yanzu wai kuma zaka ga a farilla zai kokarta amma a nafila ko fatiha baya ja dan za ga kila kan kai rabi ma ya ruku wup an tashi to da ka wahala da ita gare ka hakura ka tsaya dai farilla ka kamanta ta saboda in mun kalli fatiha me take karantar da mu tukunna ita ce fa farkon alqur'ani wanda Allah yake suratul fatihatul kitab ba haka Allah yake ba ja mu ji suratul fatihatul kitabi na'am makkiyatun wa sab'u ayat wannan sura ita wadda su da ita tafsirin da taura ko linjila ko zabura ko alqur'ani babu sura kamar fatiha inji rasulullahi duk yawan sura yanzu ka duba mai binta ma bakara ce aya 280 to bata kai fatiha ba babu sura kamar fatihan nan inji rasulullahi amma aka baka kyautatta aka ce kullun ka karanta ta sau 17 kuna shira kai da ubangijinka to an kawo zaka yi sallah kace Allahu akbar me kake fara cewa bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin kaji alhamdulillah wannan kalma ta alhamdulillahi in muka duba qur'ani ya faɗe ta sau 19 guda 5 ya bude sura da su sauran kuma ya ajiye su guri kuma ƙarshen sura ma ita ko kamar suratul zumari kaga da ta zo ƙarshe yace wa qila alhamdulillahi rabbil alamin sura he ta kare to kuma akwai guda 5 ya bude sura masu muhimmanci da su nan ne ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ko suratul lan'am alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur suratul saba'i ma yace alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa lahu al-hamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul kabir suratul fatir ita ma ya faɗi wannan yace alhamdulillahi alladhi lahu ma fatir samawati wal ard ja'ilul mala'ikati rusula to kuma mun bar daya a baya suratul kahf ita ma ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba to kuma ya faɗi cewa dan aljanna ma sai ya faɗi wannan ko wa akiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin to kaga wannan yana nuna mana muhimmancin Fatiha in ka zo ka ce Allahu akbar idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin ka ce dukkan godiya ta tabbata ga ubangiji khaliqul alamina raziqul alamina rabbi kulli zurushin shine ma'anar alhamdulillahi rabbil alamina kalma ce ta godiya to da ka nutsa wannan taka ko kai ne liman ko mamu ka kalli wannan a zuciyarka kamar ga kaga Allah kana zuba ido daidai inda sujjada ta kai goyi nan ake so ka kalla in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin sai Allah ya ce hamidani abdi bawa na ya gode mu ka ji fa me wannan dadi mala kai musulmi ya gode wa Allah na'am arrahmanir rahim sai ka ce mai rahama mai jin kai sai ce asala alayya abdi bawa na ya yaba duk duniya ku ba mai san aibe irin Allah shi ya fara yaba kansa yake fara fa ni'mal qadirun a gaida mu inji Allah na'am maliki yawmiddin kuma kana sallah fa ki fadin wannan kace kai ne mai shari'a ranar sakamako kowace shari'a yanzu ga ta ana nan ana yi kotun ne alali ne abu ne kai da iyalinka ne kai da maki shari'a ne gama sai ya sauke kowa kan kujerarsa ya ce limanul mulkul yawm zati yace lillahi wahidul qahhar to nan sai ubangiji zai zama a hakamul hakimi kana ga yamar wannan kana sallah kake wannan maliki yawmiddin sai ya ce majidani abdi bawa na ya girmama ni kaji fa abudu wa iyyaka nasta'in yace gare ka muke godiya kai muke bauta ba mu bauta kowa Allah sai kai
kuma taimakon ka muke ne ba ma neman taimakon kowa Allah sai naka. Kana faɗin wannan sai ce to bawa na ya bani abin da ya cancance ni, sai Allah ya ce to kaga kayi aya 4 to waccan ukun taka ce. Zai ce hazali wali abdi ma sa'ala, yanzu kai bawa na duk abin da kake so to ko roƙa kuma zan. A sallah fa kuke wannan, kai da hayyul kayyum, kai da arhamur rahim kuke wannan. Shi musulmi ba karamin mutum bane, wanda Allah ya masa arzikin la ilaha illallah muhammadur rasulullahi ya ci riba. Kai da Allah kuke wannan munajatu. Allah zai ce to bawa na yanzu kuma ko me kake so roki zan baka. To kaga an baka dama ka roko yanzu, dan an bar mu za mu yi sokanci. A to me za ka roka an ba duniya wacce mun yanzu? In gidan haya da me kai kace a baka gida ko? Kana son mota a baka wata mota, in ta ka kofuwa ce Allah ka kyakkyawa. Ko kana neman aure ka a kasa ka ka faɗa, ka faɗi bukatarka. To ai duk wannan kaga barin sa zaka yi. Nawa ya bar gidan? Mutum nawa ya bar mota, ibar kamfani, ibar komai, ya bar mata har wasu sun aura. Waccan komai ita ce ne ake so ka sa ido, ita za ka roƙa. Hanyar nan ta aljanna gyararriya wacce Iblis kuma ya rantse ya ce sai ya zama ɗan fashi a kanta, dan ya ce la aka udana lahun siratal mustaqim. To sai Allah ya koya mana ita ya kamata mu roƙa, can ne matabbata. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Kullum kana kai wa Allah wannan kukan saboda shaitan ya farantse. Yanzu nan sai ka je wurin ibada shekara 30 a minti 5 ibe da kai ruwa ba shi da kirki. Shine abokin gabarka, amma mun matsa muna ta gaba da juna. Babban abokin gabarka Iblis. Ko ina ya bullo. To saboda haka kake kai wa Allah kukanka kullum wannan kaji sai ka faɗa sau 17 kana kai wa Allah kuka. Ihdinas siratal mustaqim ya Allah. Kai kake wannan a sallah kai da ubangijinka, an ce ka roka to ga rokan ka fara. An'amta alaihim, ke tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, minan nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihina. Allah hada mu tare da su. Kace tafarkin waɗanda kai wa ni'ima a gare su, waɗannan bayi na ka. Maghdubi alaihim waladdallin. Kace Allah banda tafarkin waɗanda kai ni'ima, banda tafarkin waɗanda kai fishi da su, banda batattu su ne nasara. Kai musulmi ma la gode Allah. Yahudu wa qalat al yahudu uzair ibn Allah wa qalat an nasara masih ibn Allah. Wancan sun ce Isa dan Allah, wannan sun ce Uzair dan Allah ne. Wannan magana ko ai ta yi muni. Me Allah zai dada? Kai ma da kake son dan amfana da nawa ne a gurinka? Ya wuce an ka mutu maka addu'a, ka tsufa ya taimake ka. Yanzu suna dan daddabe maka kewa. To duk wannan dai ka san ya kori ga Allah. Allah baya mutsufa, baya mutuwa, bai neman mataimaki. Kuma sannan ga laifin da suke na kashe annabi. Shi kuma abun Allah an ka kashe annabi ɗaya kamar ka kashe gaba ɗaya. In ka karyata ɗaya ka karyata gaba ɗayan su ne. Kaga ko Yahuda ba su yadda da annabi Isa ba. Maryaman ma me suka yi mata kazafi ko? Makali ma la Maryamu bukutanan azima. To su kuma Nasara ba su yadda da ma'aikin mu ba. Ba su yadda da Rasulullahi ba. Mu ko musulmi duk ba da wannan kanka kace la nufriqu baina ahadin min rusuli. La nufriqu baina ahad. Gaba ɗaya ka yadda da duk sakon da Allah ya aiko da shi. At-Taura, Linjila, Zabura, Al-Qur'ani da sauran annaba duk musulmi yace ya ba da gaskiya. To kana sallah kake ga ubangijinka wannan roƙon fa an ce ka roƙa. Kace wala dalila. In liman ne ke yi a bayyane ana cewa a ce amin. Hadisin annabi ya tabbata. In amin te muwafaqa da ta malaiku da an gafarta mana. To wannan fa ita ake so in zaka zo ka samu nutsuwa a sallarka. Ita ce fa sallah. Na'am. Tun daga barki yake so mu kula da wannan ibada ta mu. Na'am. Warattilil Qur'ana tartila. Jeranta Qur'ani jerantawa. Sanilki alayka qawlan thaqila. Yake sanilki alayka za mu saukar a gare ka kaulan magana saqilan mai nauyi. An ce Qur'ani mai nauyi saboda hukunce ga maganar aure, ga maganar yaki, ga sha'anin azumi, ga harkar gado, komai dai gashi ba abin da aka rige a Qur'anin nan. Aka ce ba za a ce masa ba shi ake nufi mai nauyin ba, tunda ya ce ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Shi addini Qur'ani sauki ya kawo, ba mai sauki irin addinin musulunci. Me sa a zauna lafiya? Abin da ya sa kila yadda wahayi ke zuwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Komin tsananin sanyi in wahayi yi izo sai annabi ya hada gumi sai ka masa ta canja saboda alqur'ani. Sai dai yana gumi kawai kamar ta canjawa. Qur'ani mana wata ran iyakar raƙuma Jibril ya same shi da wahayi.
ana nan malam aikan ajima sai ga rakumi lebansa ya taba kasa ta zube ba za ta iya ba Qur'ani akwai hadisi zai da dan sabit yace muna zaune da rasulullahi sai kafarsa ta dannetawa ana nan sai jibril ya zo da wahayi yace ni ba ganin jibrilin nan ba ina nan na gan kama annabi na canjawa kafar tasa da ta danneta yake kalma sai yanji kori na zai saki alqur'ani malam ai su ba sa wasa da shi ba kamar yanzu ba duba yadda kasar tamu da rayuwar tamu ta koma malam wannan qur'ani shi kamata a girmama a rike shanu biyu makarancin sa ma girma ne da shi a gun Allah hafiz aka ce wannan hafizin alqur'ani ne mala ai ba magana yasa aka ce wanda aka bashi wannan amana ikula kaulan sakila yasa sahabbai ba sa wasa da alqur'ani duba mahaddatan nan na manzon Allah duba Abubakar Siddiq fa in yana karatun qur'ani yana sallah iya kuka la yamliku ainihi zaqara alqur'an la yamku ainihi zaqara alquran baya iya mallakar idan sun yana karatun alqur'ani sai ya ji kibim yana tsama wata rana aka ce ka matsa kan kai cewa yace wallahi ko kafa da dai ta shiga aljanna gani in ke Allah zai ce ya fasa da gaskiya ake kawai ya shaka tuki maka zuci to ko ta zai ko hamna ke shi ashadu wada'an wa aqamu kila dan tsaya ma ramma kai ga wasan ai ta jan aya kamar an aiko mu to ai shi a hankali yau ba a gida muke ba wata aya ka ja ne inna shatal layli hiya ashaddu wada'an wa aqwamu qila abin da yasa farkon sura kace kumil layla fasalli tahida da dare kai sallah aka ce dalili ba a ce tahida rana ba ko ta kai kumil layla dare kenan ko aka ce inna nashi'atil layli hiya ashaddu wada'a yankin nan na dare shi fi lokacin nutsuwa gari ya shuru 12 ta wuce iska mai motsi ta kwanta muryoyi sun mufanta kai kanka ka tashi kawai abin da ya tahe ka duk ka riga ka haƙura ai kowa ma ya haƙura to sannan ka ne abin zuciya ka tafi karɓa inda wani na sauraron ka ka girgiza zuciyarsa da wannan abin da kake yanzu kaga wannan karatun da muke inda rana ne ba zai kai haka tasirin natsuwar mu ba ai nan kowa ya haƙura ba ka ga gahirin wani mawuciya da sai ka ga ya tsaya to shi yasa daren ya fi nutsuwa ba a ce tahi da daddare ba kuma aka ce ka tahi da rana to ai da rana akwai harkokinku na rayuwa saboda haka shi ashaddu wada'a shine fi lokacin nutsuwa wancan yankin nan na dare fa wa aka wu mukila kuma yi tsaye da magana saboda haka in dare yayi mu ma mu daina cewa dare mahutar bawa mu rika dagewa muna dan kokari na aikin alkhairi sabahan dawila wa inna laka fin nahari sabahan dawila kai da daddare ga abin da aka ce da rana ba a ce kai ba saboda shi wuni ga yanda yake lakafin nahari sabahan dawila kai da rana kana da shagulce masu yawa yaya gari ya waye ka karya an yi wanka in talaka ne ka tashi da 300 sun karbe 250 shawara naira 50 ka nutsu sai fita a tsallaka can fada nan ainan je ka can ko ka samu je ka nan ko a saya je ka can ko dan guntun bayin nan je ka can duk dai gashi nan sai kaga ana sallar azhar ma ba a yi da kai ba sai sun gama kaka za ka yi taka da ba ai baka ne tsaba ko to in ma ba talakan bane dai an tafi office ai waya nan a rubuta nan wannan yazo sai kaga ga shi ma ai shigulci yasa ne kuma da rana ku muke to ai kaga harkokin ku ya tsaya a rufe kasuwa a rufe kamfani saboda za ku tsaya awa 4 ko awa 5 kuna sallah to tunda da rana ga akinku to da daddare kuma Allah ya ce to ku miƙe lakafin nahar sabahan dawiya in kun shige ku masu yawa to in kun gabatar da sallolin ku na rana to da sai ku miƙe domin Allah wa zakur suma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila wa zakur suma rabbika ka ambaci sunan ubangijinka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam jama'a da mu haki mai kai kara da sunan Allah in zaka zauna ka ce bismillah zaka tahi bismillah ya Allah haka ake so shiga masallaci dan da zumun jawa annal masajid ko wani zai shiga masallaci sai ka ji ya ce wa annal masajid lillahi ko haka wani in annabi yace in ka zo shiga masallaci sai ka ce bismillahir rahmanir rahim allahumma fatah li abwabar rahmatika a mutum yanzu ne in ya ga za a tsere marma da gudu zai shigo masallacin wai kar a bar shi ka daure taho a hankali abinda ka talar sun yi a karasa da kai ka ci ko ka samu jami'i ba sai ka shiga da gudu ba haka an kawo abinci za ku ci to ka wanke hannu yana kaura talauci kana ci abinci ba a wanke hannu ba bayan ka wanke kuma za ka fara da hannun dama za ka ci ka ce bismillah in
in kuma yunwa ta yi ɗabi'ar ta an kawo abincin bismillah ma bata zo ba kai da kaɗan yi wajen loma 8 ka san ɗabi'ar yunwa ko bismillah ma manta ta ake to ko ka zo ƙarshe ma ake ce baka makara ba sai ka ce bismillahi awwalihi wa akhirihi ko bismillahi awwalihi wa akhirihi da hadisi ne wannan annabi yace da za a nuna maka shedan a zamanin sai ka ga shi ga can yana aman abin da kuka ci tare tun da ba bismillah ba albarka da shi kuka ci ana so ka saba ambatan Allah a duk lamarinka ko abin tsoro ya taso maka inna lillahi la ilaha illallah hasbunallahu haka ake so saboda wani abun bagatatan da zai zo maka ajalinka ne yazo ajalinka ne saboda haka a saba da abin da zamu yi mu kama ambatan ubangijinmu shariki wal magharibi la ilaha illa hu fattakizhu wakila tabbatilaihi tabtilan ka yanke zuwa gare shi tabtilan masdari kenan ko yankewa zuwa gare ma'ana karka bauta kowa sai ubangijin naka in daren yayi karka nemi biyan bukatar ka agun wani sai ubangijinka saboda shine rabbul mashariqi wal magharibi ba a bauta kuma kowa sai shi to fattaki zuhu wakila karke shi madogara majibincin al'amarinka wa sabir alama yaqulu Allah ya ce kai hakuri ga abin da kafirai ke gaya maka ya Muhammad kai boka ne kai mawaki ne kai mai tabin hankali kai la ilaha illallah muhammadur rasul kai hakuri inji Allah daga wannan abun gan da suka kafirci ba wannan addini da maka ka daure wa hajruhum hadaran jamila magana ce ina ma yu'allimu bashar mutun ke koya maka Allah ya ce wa hajruhum kaurace musu kauran jami amma ka kyakkyawa wace ba wani abu a cikin ta wannan duka fitna ko kai ne yanzu kana zaune da mutum sai ya zama mutumin kirshi ba ka san hakan samu mummunan makoshi ma da dadin zama sai kaga zama da shi zai ma wahala sai ka canja layi to ko da wani dan uwanka ya zo cewa ne naje can na ta nema sai ka taso to kar ka dau zafi ka ce ai gun wani dan iskan mutum ne wani mutum ne kai wannan mutum kaza ka ba ruwanka tunda ka kyale shi ba shi da halinsa wa hajirhum hajaran jamila kenan kai kyakkyawa kauya ka mai harshen ka daga shi aka ce to ka kaurace musu kafin a umarce ka da yaƙas الذين أولي النعمة ومهلهم قليلا Allah ce zarni barni da wannan masu karyatawa ulin na'amati masu karyatawa da wannan Qur'ani da gaskiyar da ka kawo ma'abuta ni'ima manyan kafiran muka kenan a zamanin ko na'am Allah ya ce barni da su wa mahilhum qalila jinkiri muke musu dan kankare dan ka gansu da lafiya da 'ya'ya da bata da dabbobi da komai an ba su Allah ya ce wannan ba gata bane shi wannan wai wadatar duniya kawai in Allah ya taimake ka kana musulmi ka samu wadata to dage ka baci kanka an baka wata dama ne jarraba ka akai haka in ka tsince ka a talaka kuma kai cikin ka ake karka cikin ka ake annabi ya ce ran alkiyama sai an tashi alkiyama da za a dole wanda ya kowa shan wahala a duniya amma musulmi ne talaka mumini ne ga jinya ga bacin rai ya rayu tsawon zamani ana kai shi aljanna kan ya kifta ido a fito da shi da za a ce ka taba shan wahala wallahi zai ce bai taba shan wahala ba tunda Allah ya halice shi inda ka ba Allah bakin wahala kenan kuma nan in duniya in dadin ya rude ka baka ba Allah ba kaga kafiri a cikin yalwa yayi abin da iga dama Allah ce ran kiyama inji annabi da za a jefa shi a wuta kyauta ido a fito da shi wallahi a ce ya taba jin dadi ya manta cha zai ce tunda aka halice bai san dadi ba saboda haka dadi aljanna yasa mu dage mu ba Allah saboda haka Allah ya ce wannan kafirai da gansa a cikin jin dadi ko ka kafiri a mulki ko ganshi da jira gayye abin da iga dama a wannan ba gata bane nimri da kulli yasu dadu isma ne inji Allah gatan ba na abu kamar kai ne yanzu sallah ta kusa ko ka ɗau 10,000 ka aika a sayo maka rago a wata kasuwa in ka zo sai ka share fattike ka ɗaure shi ruwa ma sai ka sirka saboda kauna ka kawo dawa in yaki ci ka kawo harawa da daddare inda wata yar coci ba sai ka haska ko ya harɗe duk wanda ya zo ce kai wani kai sa a ciniki inda dauda in kaga sallar ta matso ya kace amar wanka a wanke shi fiyar da omo yana kyau ka duba kauna kai da shi fa don Allah amma ran sallah sai ya gane kaunar taka ba mai kyau bace a gurin sa ran sallah sai ya ga rashin kirkin ka babu shakka wanda kafiri ne gan shi a duniya la ya gur bilat Allah ya ce kai dai ka dage kawai karkai kwadayin komai fashe yadda da rabon da Allah ya baka saboda haka Allah ya ce wayannan kafire kankanin lokaci zamu kama su inna ladaina ankalan wajhima ladaina ankalan wajhima gare mu akwai mari wajhiman da wuta mai zafi wa da'ala qussatin wa azaban lima
wada aman da wani abinci zago satin makar wuya dan wuta sai sun fituni sai a kawo shi da an haɗiye shi a ran zai makale a wuya iya kokarin ka ya wuce ciki ba zai wuce ba kai kokarin amai ko ba zai amai ba ya zo nan zai makalkale ko kai a loma mai zafi in ta makale ya kake ji ko kuma irin kware wannan wani yaji ya hada wuya ka ji kamar zaka hallaka to wannan duniya ma kenan balle wancan masifar kuma duk ma mai hankali a gurin nan ya kula ya gane in an ce azaba wuta shi kenan kawai Allah ya ce babu wani abu da ya fi kafirciyar to babu ko wata azaba da ta kai wuta in ji Allah da kansa wuta mana ku kalli ɗabi'un wuta ba su da kyau fa ko ta lantarkin nan duba fa tun wani ya zagaya gidan rodi mai ya gani kungiya za su sa daga nesa salato karfe kamar girman tirela suna jefa kan ka kibta ido ka bude sai ka ga ya juye ruwa bai wuce cikin bokiti ba malalau babu shi kawai kuma wallahi bai kai hayakin jahannama ba annabi ya faɗi yadda aka ciro wutar duniya don ya kira mu dan yi girke-girken mu to ka kalli da biyar wutar duniya ko da Allah cikin wani hau mota ya je asibiti zagaye yan kuna ya kallo ya dawo har ya mutu ba zai manta abin da ya gano ba ka ga ɗabi'un wuta da ruwan zafi ne ma ya taɓa mutum Allah ka kiyashe mu to yace wa azabun alima ko bayan hakan nan abinci mummuna ga kuma azaba mai radadi والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا yace rana ce da za a girgiza ƙasa da duwatsunta ba ƙasa mai laushi kuna gidaje ku yi ramuka ba dutse duk karfin sa yace wa kanatul jibalu kasiba rannan dutse ya gashi tari guda kamar tarin yashi mashila ana taka iya rozewa saboda firgita gaba da yanar ki arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula jama'a ku ji fa kiyaman nan fa kaji dutse zai narki dutse ka san dutse kala uku ne ko muna nan zamu ji sunan dutse iri dan mun shiga wal mursalati yace rawasiya shamikati akwai rawasiya a dutse akwai jabal akwai dur kowanne kuma da ma'ana ajiye shi a duniyan nan akwai wanda noti ne a kara akwai wanda an ajiye muku dan ya zama aya ku ga alamomi in an yi mai gari kaza kenan an yi kabar daga dutsen gari kaza akwai wanda kuma ga hinan taru guda sai kaga bishiya a saman sa dan Allah ya nuna kudurarsa kaga dutse biya na rayuwa akan dutse yace to inna arsalna ilaykum rasula mun aiko jakada a gare ku shine Muhammadu Rasulullahi ya ku mutanen duniya kafara an aiko jakada fa a gare ku kuma wannan jakadan shahidan alaikum zai shaida gare ku duk annabi zai shaida gare mu mun bi shi ko bu bi yasa mu dage da salatin manzon Allah Allah ya kira annabi zai shaida dan alkiyama wata aya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula shahida sallallahu alaihi wasallam saboda haka shahidan alaikum zai shaida kama arsalna ila fir'auna rasula kamar yadda aika fir'auna Musa da Haruna fa فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا يا راسا ku cikin masu tsoron Allah dan kuka kafirce wuni wanda saboda tashin hankalin wuni jariri ke tashi da furfura kiyama buna ba kaka na hanka chapter da bayan sallah azma ran kai wuni iri a wurin mu ga yadda yake turannan duk Allah ya ce dan alkiyama wadda aka yi barinsa da furfura zai miki anan in mun duba akwai hadisin manzon Allah annabi yace sahabbai ran kiyama sai an tara halitta farko da ƙarshe jama'a na kun wal awwalina sai Allah ya ce Adamu ga zira aka ta taru a duddubu za mu kai ɗaya aljanna 999 wuta za a kai su hankalin sahabbai sai ya tashi to ko kai yanzu ka kalli nan ba ma kasa bacci ba a dubu za a daure kai ne ɗayan yanzu kai me kake hazawa ne ka kalli ka kanka ka kallo abin da kake har ka fi saura to in kana cikin wancan ku kalli jahannama fa shiga kuma za a yi na har abada hankalin sahabbai sai ya tashi sai annabi ya ce ku yi hakuri ai ƴaƴan adamu yawa ne da su ya jujo ma juje ma ƴaƴan adamu ne su ku dukkan su kafirai ne kuma sun fi mu yawa kuma ɗayan su ba zai bar duniya ba sai ya haifi dubu to Allah sa da su za a dura a ciki ko mu mu shiga cikin ɗaya da Allah yake magana Qur'ani dan yace kalilan ma tazakkarun kalilan ma tashkuruna kalilan kadan ne masu godiya kadan ne masu jin wa'azin ko to Allah sa muna cikin su as-sama bi kana wa'aduhu maf'ula yace sama ma abociya kikkecewa ce za a yi mata tsawa kenan yau mata shaqqaqu sama'u bil gama za ta tsatsage inji Allah kana wa futihat as-sama'u fa kanat abwaba a sako da mala'iku kenan kana wa'aduhu maf'ula
alkawarinsa ya tabbata abin aikatawa ne dinnan sai mun gama ga kiyama ta yi kuma kowa zai ga abin da ya aikata Allah ya mana sutura inna hadhihi tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila wannan sura ko labarin nan da aka mana gargadin yanayin kiyama ta zakiratan wa'azi ne da ga halitta dan mai hankali ya gane faman ta sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila wanda duk isa mun nutsuwa yanzu sai ya auna ya ga Qur'ani ga Muhammadu Rasulullahi da ita kada ya dage bi kyakkyawar makoma zuwa ga ubangijin sai bi sunnar manzon Allah inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adlan sulusayil layli wa nisfihi wa sulusihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak da ka tana wannan su aya tana da tsawo sai mu tsaya wajen wakafi Allah ya ce inna rabbaka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam jama'a mu kalli wannan magana Allah zai shaidar annabi da sahabbai akan kiyamul layli da aka ce minal layli fatahajjir bihi nafilatan laka dinnan Allah ya ce inna rabbaka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ya kamata zaka daure a kuruciyar nan taka ko ma ba yaron bane kullun cikin dare ka tayi kai raka'a biyu kullun kana biyu to ran da kasala ta hana ka ko uzuri ko larura sai Allah ya ce a rubuta ladan kai a gida kai mai yin ne ko kuda kana tayi kana teso tsufa yazo baka kana nan dai kuma girma ya hana kai sai Allah ya ce ai yana kuruciya sai yana yi ku ta rubuta marhi mai kiyamul layli ne fa to ba zai kamata mu rika yi ba ka tahi iyalinka ku yi sallah wadda annabi cikin sahabbai yace yanzu cikin ku ba a samu mai buga mun kofar iyali na ba in tahe su mai sallar dare ba yana gaya muku ku je ku tahe shi bane ai baya makara annabi yace mu annaba idan mai iya bacci zuciyar ba ta bacci ba da shi yake wai ku je ku ta a'a kinaya yake mu je mu tahi iyalan mu rika kamantawa mu rika dauriya har gidan Ali ya je wata rana sai da na Ali manya tarabba sagira sun lam ya'riful kufra fala ajaban an kana babal li ilmihi ko yaji mai ra'iya manya kenan annabi ya kwankwasa gidan Ali gida yace Ali baka ta iyalinka ku yi sallah ba Fatima fa yar manzon Allah ana cewa ta tayi ta sallah dare mu da iyalan mu aiki mu bacci in dan jin dadi ne ma ya samu dare guda ya kare kullum ko ya zo ga mun dage la ilaha illallah muhammadur rasulullah Aliyu wanda annabi ya ce tsakanin ni da kai Aliyu annabta ce babu amma matsayina kamar annabi Musa ne da Haruna Aliyu ba shine wanda yana da lokacin da yake shiga gun manzo Allah ba mai shiga in ba shi ba wata ran ma ya shiga sai annabi ya ce Ali yanzu nan Jibril ya bar gunna har Jibril yake ce man yayi burin ina ma an yi shi mutum saboda abu bakwai Jibril ba yace ina ma shi mutum ne amma ba saboda abu bakwai kuma abubuwan guda bakwai duk mu sha mamaki dan ya ambace sallar jami'i wanda muke sakacin sa yanzu kuma ya ambaci gaida mara lafiya ya kamata mu rika gaida marasa lafiya kuma ya ambaci ainihin sallar janaza dan yanzu aka ce ga an yi mutuwa da zaka je ai sallan nan da kai annabi yake za a baka lada kamar dutsen Uhudu yanzu ga alhazai yana zuwa ko in ka je dutsen Uhudu aka ce duk lafiyar doki zai kwanta 30 sannan ya gewaya shi 30 doki na zagaya shi sannan ya tsara to in ka je sau ɗaya an baka duri in kuma ka raka mutumin makabarta irin wannan za a baka sau biyu ba amma yanzu da ka shirya zaka fita kasuwa ka ce wallahi can ne aka yi rahi wata tsofuwa ce ta rasu da mai tafiyar ya tafi zai kai ce to karfa su riske ni bari in fita da wuri in na dawo na je ne gaisuwa ai an ce ba he abin nan mafarar kifaya ce kuma haka bane to ka ji lada guda duk ribar da zaka samu a wannan wunin ba ta kai aje a kai wannan kabarin ba ka ji Jibril ya ce ina ma hi mutum ne saboda irin waɗannan abubuwa ba ko ya kirga shi yaran nan masu sai da na alfa to kaji annabi ya ce Ali ba ka tashi iyalinka ku yi sallar dare ba sai shi ya manzan Allah makara muka yi Allah nabi ne fa ku mu tahi ba dan san da muke bacci zuciyoyinmu suna gare shi sai annabi ya fito iya murmushi yana taba nan dinsa ya kana lil insani akasara shay'in jadala dan adam da musu yake inji manzan Allah yace dan adam akwai musu kaji fa to mu ma mu auna mu ga mu daure mu rika tahi iyalinmu kuma duk zamu iya yanzu a ce ka gama harkar ka in ka da magariba kana gida ka ce ke ta hiki yara si alwala mai sallah kai ne liman karfe 8 da ka ce a tahi ayi sallah isha ka zama liman yau ka je masallaci iyalin ka ba sa sallah mai amfanin zuwan ka ko an fusakum wa ahlikum nara dage iyalin ka su koya karatun qur'ani da kula da sallah alaikum wa anfusakum la yarurukum man la hata daitu in gida igari ka san ana yi sun saba sun shaku sai ka ga ka abin nan wata ran kai ban ka dan yi kasala sai ka ji uwar gida na maka nasiha lokacin sallah na yi sai ta tashi ko baka da to amma yanzu tun daga kasuwa ne in ya gama ya ce wani mu haɗa a majalisa haka kawai za ta yi majalisa an gama sana'a ba a kafa hira a yi hirar wancan wani sai ya rufe gidan rediyo bai je ya bacci ba to ka gaji ko asuba a yi da kai hirar mai amfaninta Nana Aisha tana yawo a Madina daga wasu mutane hira tace yanzu ku ba kawo kyale ba su rubuta ba
da atidu in dai ba bacci kake ba ko nishi kai sai su rubuta nishin amma ka duba irin yadda muke bata kanmu lokaci can mutum 8 can mutum 10 insha Allah to kaji Allah ya ce inna rabbaka wace aya kaja inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layli wa nisfihi wa sulusihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak inna rabbaka sallallahu alaihi wa sallam ubangijinka ya alamu annaka taqumu adana ya gani ya ganka ya tsinkaye ka kuma ya sani ga kanan ka miƙe mafi kusa min sulusay al-layli ka raba dare 3 ka ɗau kashi 2 kana ta ibada kashi 1 ne kake huta annabi an gaya yana wannan sallallahu alaihi wasallam nufsihi ice kuma na ganka ka raba daren 2 rabi hutu rabi kana sallah wasu lusihi lokaci ka raba daren 3 kashi 2 hutu kake baka mikiya sai sulin kule daga biyu abin da gaba Allah ya ce naga kana wannan ba kai kaɗai ba wa da'ifatun min alladina ma aka sahabban ka ma suna wannan mun ga sahabban ka sune kaji manyan bayan Allah su wuni da azumi da dare su sallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah to kaji Allah ya hidira annabi da sahabbai abin da aka faɗa mar farkon sura to gashi ya cika wa da'ifatun min allazina ma'aka dan san da aka ce ya tahi kiyamul layli tarawihin nan ya yi bisa sahabbai har sau 3 sun yi a masallaci ran na 4 suka cika ciki da waje sai yake fitowa sai ya zo masa sallah ya ce da ki fitowa ne dan kar ta zama wajibi a gare ku za ku wahala amma duk haka kaji suke to Allah ya ce wallahu yaqaddiru al-layla wan-nahara alima an lam tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-qur'an Allah ya ce naga tahin dare yana ba ku wahala sahabi ya wuni da azumi an je gona an yi aiki sai a kwanta hutu to da ya farka kuma ya fara sallah sai ganin da nan gari ya waye sai abin ya dame shi to gobe sai ya ce gaba ɗaya daren ma an fasa bacci sallah za a yi ta yi jibi ma sallah sai a yi awa 9 ana tsaye da daddare muku yanzu awa 9 bacci muke kawai wani tun 9 ko 10 ya kwanta sai asuba sai 8 zai tahi ce ya bana tahi sai 10 ka ji fa wannan irin abu mala kar a daure bayan Allah idan mu damu masu kokari he sun asuba suke dan komawa amma asuba ai lokaci ne mai tsada da ake so karanta alqur'ani in kana da wata addu'a kai lokaci ne mai muhimmanci da Allah ke rantsuwa da wannan lokacin ya kamata a ce ba ma wannan bacci wannan zamani sai Allah ya ce wallahu yaqaddiru al-layla wan nahara ni nake gurguje dare da wuni yasa sa'o'in suna wahalar da ku wani lokaci dare na wuni yawa wani lokaci wuni yakan fin dare yawa kuma ko a yanzu ma halin da muke cikin ka auna dare ya hune yawa kuma su ba su da gobe balle san yanzu 12 yanzu karfe 3 yanzu karfe 10 wajen dan kwanta 9 12 na ta duk bai san wannan ba dare zai zo sun dindinne ya wuce a auna lokaci suke da kwatance sai Allah ya ce yanzu alima allan tuhsu ba za ku iya kiyaye waɗannan lokuta ba abin na wahalar da ku faqara'u fataba alaikum ko mun muku sauki mun yafe muku wannan tsayawar daren ku daina tsananta kanku in dare yayi faqara'u ma tayassara min alquran ku karanta dai abin da ya sauƙaƙa na gida alqur'ani dan minti 20 yar minti 30 daure ka dan karanta izu bibi kullum yanzu za ka iya kullum izu biyin ka sauƙaƙa dawo kullum ka sauƙaƙa dawo kuma in kana yi kar ka gaya kowa ai dan Allah kake kar ka fito kana cewa yanzu abin da nake kenan a'a kai shiru saboda ubangiji ka kake yi saboda haka Allah ya gaya mana alima an sai kuni minkum marade wa akharuna yarjibuna fil ardi yabtaguna min faradillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minhu kaji aka ce Allah ya ce saukin nan da muka baku ga dalilansa alima an sai kuni minkum marada cikin ku akwai marasa lafiya nan gaba cikin ku za a samu waɗanda ba su da lafiya ba akaruna to yasa ake so ko limanci kake yanzu in kana ja karka ja doguwar sura dan masu binka wani alwala sanan da nan ya tawarware wani ko ba shi da lafiya sai ka dan takaita duk da cewa limanci ana kokari ma hankalin ka yi sallah yi ta sallah ko yaushe fa ba kuma ba a biyan sa amma da wani masallaci muka je za a yi la'asar har fada suke wai liman bayana ba na ibi ne yana mana wasa jiya ma haka yanzu ba ku ganin kokarin sa yanzu kai da kake faɗin haka a ce kullun zo kai sallah ka gani mutum ya ta sallah da suna zai same shi a gidansa sai ya rasa yadda zai hawa mala ko kokari da masu karantarwa yanzu da masu limanci ayin ka gansu kaga yan aljanna to Allah ya ce alima an sai kunu minkum marada yasa an zaka yi sallah ana so ka takaita ka ja dogo sura kai tayi har wani ji ya kosa da ibada saboda wani matafi ne wani sauri yake to a juwa kai gajeriya mai muhimmanci a cika ruku'u da sujjada a jara karatun abinda ake so kenan in ku gwaninta za a yi to shiga daki kai kadai ma ka saukakar kowa ya ganka Allah ya ganka ya amma kaka zo kai ta yayyaye dan a gane kai gwani ne in dai ka ne dan a burge to Allah ya ce ba a so kai haka ba
alima an sai yakunu minkum marra cikin ku nan gaba Allah ya ce ko wadanda za su yi rahin lafiya wa akaruna yarguna fil ardi yabtaguna min farillah wasu kuma yan kasuwa ne yau yana Najeriya yau yana waje yau yana waccan jaha yau yana nan da gida da inda bakunta ba daidai bane a gurin sa wa akaruna yuqatiluna fi sabilillah wasu kuma masu yaki su koma kuma da rana da daddare kuma me ko su hutu sai a ce kuma ga kiyamul layli Allah ya ce ai ba za a yi haka ba addinin sauki ne da shi faƙara'u ma ta yassara minu karanta abin da ya sauƙaƙa in kun miƙe cikin daren dai ku dan karanta dai kar dai ashe ana tabbacin haka dare yana da wata albarka ta musamman to a rika rike ana dan yin wani aiki na alkhairi wanda zaka rika ajiyar lahira faƙara'u ma ta yassara minu wannan an karfafa da shi yasa yanzu aka yi dai karfafa ba a ci min alqur'ani ba wa aqimus salata wa atu zakat sai da sallah dai guda biyar ta farilla cikin jami'i da haƙoƙinta da ka'idodinta kuma ku rika zakka a dukiyoyinku zakka ta farilla ku rika tsarkake dukiyoyinku wa qardillaha qardan hasana ku ciyar addini ba yi wahi da ciyarwa a rika ciyarwa ana taimakawa yanzu su malami su na ya kamata a taimaka musu mutum ya ta karatun qur'ani malam amma makaranta ma a kare yake zuwa ina ganin kokarin sa malam wallahi malam ya kamata a ce ana taimako wa aqradullaha qararan hasana in ji Allah ku rika taimaka da dukiyarku taimakon ku bai Allah rance ma'ana kyakkyawar rance dan annaba a hadisi ya ajiye ana yace sahabbai cikin kuwa yafi kaunar dukiyarsa fiye da ta magajinsa suka ce ya manzo Allah ya mun fi kaunar ta mu yace ku kalli maganar nan wa ifi son dukiyarsa akan ta magajinsa suka ce mun fi son ta mu yace to kudin da ka bayar ka dinka riga ka sadaka ka ebo ka bashi ya ci tuwo koshi ka gina gida kace ya zauna ka gina masallaci ka haƙa rijiya ake sha kyauta ka biya mara maka duk wannan fa ka bashi abin hawa ka saya masa littattafan karatu kai sadakar qur'ani duk waɗannan da'o'i da alkhairi su ne naka amma can gidanka ne nan mota ba ana ka kai tanadi ba amma ɗanka kowa da arzikinsa zai da duniya saboda haka kakka zurfafa da ka kwaci kanka saboda wata dukiyar in ka batta ma to a baya kuma ba alherin za a yi ba kana mutuwa kuma da an yi sadakar uku sai su koma rikicin gado yasa dage ka taimaka musulunci in ji Allah annabi ya ce to wannan shine nakan wannan mota ka ce can naka ne nan garejin ka ne kwanan nan ma na yi cinikin wata gona na kai kaza banki to duk wannan ba naka bane na magadan ka ne in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka yace ku daure ku bi addinin Allah rance kyakkyawar rance in ji Allah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra واستغفر الله إن الله غفور رحيم Allah ya gafarta mana mun zo karshen sura ko wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah da abin da ku gabatar na alkhairi za ku same shi ga ubangijinku yadda yake ninka muku a damana ya baku misali ko masalin ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kama sali habbatin ko to haka shi ma aikin lahira yake yanzu ban aka yi ruwan shuka katuwar gona sai aka yi mata kwano 5 da kakara zai dinke buhu 30 ma sai ya rena yace bana ba a isa gonan nan ba kwano 5 sai kai gun wa ma tukum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah da yan uwa inna Allah ghafurur Allah ya ne rahimun mai jin kai ga mu'minai saboda haka kaji dai wannan karshen sura ta cike mana da nasiha akan da'a kai kar ka zama kankamo na kakashin ka rika taimaka masa haka iyalanka haka ƴan uwanmu musulmi ga marasa lafiya ga yara malam abubuwa ga su dai sun ki daɗi to a rika taimakawa Allah yana gaya masu dukiya su sai aljanna da dukiyarsu wata ce ana taimako wa aqradullaha qararan hasanan inji Allah ku rika taimaka da dukiyarku taimakon ku bai Allah rance ma'ana kyakkyawar rance dan annaba a hadisi ya ajiye ana yace sahabbai cikin kuwa ya fi kaunar dukiyarsa fiye da ta magajinsa suka ce ya manzo Allah ya mun fi kaunar ta mu yace ku kalli maganar nan wa ifi son dukiyarsa akan ta magajinsa suka ce mun fi son ta mu yace to kudin da ka bayar ka dinka riga ka sadaka ka ebo ka bashi ya ci tuwo koshi ka gina gida kace ya zauna ka gina masallaci ka haƙa rijiya ake sha kyauta